So guys, kai ma ka tana ɓata maka rai lokacin da kake aiki da ita tana yin slow? To ga hanyar da zaka bi ka gyara. In dai ka bi wannan hanyar, zaka ga wayarka ta dawo kamar sabuwa kana aiki da ita ba ta yin slow. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Ka shiga setting sai ka taɓa gurin da aka saka app management. Ka taɓa gurin da aka saka app management. Idan ka taɓa gurin da aka saka app management, sai ka duba gurin da aka saka app list gashi nan. Shine na biyu a farko gashi nan. App list sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zaka jira ya searching ne. Sai ka ja duk wanda kake yawan using da shi zai nuna maka a nan. Zai nuna maka wayanda kai fiye using da su da kuma cin data ke yi maka. Yanzu misali bari in duba in yi aiki da Alibaba yanzu. Ka kalla Alibaba na shigo? To sai ka taɓa gurin da aka saka storage and chat ɗin nan. Storage and chat shine na uku kenan. Storage and chat sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuno maka gashi nan size ɗin abin da ya ci. Ka gani app size ya ci 388 gashi nan use data kuma ya ci 166 MB duka. Sai chat ya ci 37.65 MB shi ma. Total shine gaba ɗaya 591 MB gaba ɗaya ya ci. To kaga yanzu sai ka taɓa gurin da aka saka wannan gurin da aka saka clear chat ɗin nan. Clear chat sai ka taɓa. Idan ka taɓa to yanzu ya riga ya goge. Ya riga ya goge yanzu gaba ɗaya. To yanzu ka yi deleting na duk wasu abubuwa. In dai kai yi wannan zaka ji wayarka anytime tana ji kamar sabuwa take dawowa. Zaka ji ta yi daɗi, ta koma kamar sabuwa. Ka dinga yawan yin wannan kullum. Zaka ji daɗin wannan abu. Na gode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi mana follow da like da share domin 'yan uwa da abokai su amfana. Na gode.